yi a gare ku, amma kafin nan ran kasan wannan ne zuwan kawo na farko wannan tasha ta mu. Kai mana subscribing, liking da kuma commentanan ne da zagan mun saki duk wani a ita saba kare kamar bankuna a ita suna kan saba amma su saba su kowa tasa daba. So idan sabar ka ta yi samu matsala shi ne aka ka zo shiga banki ya ke shigowa to kamar mu ma to haka idan sabar mu ta samu matsala aka ka zo shiga app din namu ya ke shigowa to ita ce saba wannan ita kuma siyan data wannan a haɗin kai ne tunda ana sida ita da yawa da kaga daga ta Airtel daga kan kamar ta naira miliyan 30 suke ba wa ne to shine ake da haɗa kuɗi sai a siyo an siyo kowa sai a raba mai haka Airtel MTN haka ko dai wani layi ta nan ne zaran mun ɗora muku duk wani shirye-shiryen mu ba a yi muku alamar sanarwa ba ma iya wannan shirewa sauran fina-finan kanet baki ɗaya za ku ga muna iya bakin ƙoƙarinmu don mu ga mun kawo muku duk wani abin da muka tabbatar da zai ilmantar kuma ya nishaɗantar ya faɗakantar da masu sauraro to ku ci gaba da mana subscribe liking da kuma comment ta nan ne da zaran mun ɗora muku duk wasu shirye-shiryenmu za a yi muku alamar sanarwa to kada ka saki kada ku saki a ba ku labarin wannan ƙayataccen shiri na mai matuƙar muhimmanci a gare ku mun gode matuƙa ƙwarai da gasken gaske kuma za a dawo ɗora muku wannan shiri nan da ba daɗewa ba a kan wannan tasha tamu da kuke gani kuma ita kawai za ku ci gaba da ganin wannan shiri mai matuƙar muhimmanci a gare ku a gare mu mun gode matuƙa ƙwarai da gaske da irin ƙara ba mu haɗin kai da kuke na kulawa da bibiyan mu.